damuwarsu ta damuwar Faransa, Niger ce ta damuwar kasashen Turai, kuma Niger ce ta damuwar sauran kasashe wanda masu wani hankalin son su yi unhwani su ci gaba da unhwani da mu a matsayin mu na kasashen ƙasar Afirka. Don mi Niger kamar yanzu Faransa da ta haukace ta gidime bisa ga Niger, saboda Niger ce take wata babbar cibiya wadda sai wani lokaci, a yanzu ni ma ba zan hudi ba, sai wani lokaci ne mutane za su gane menene matsayin Niger zuwa ga tahiyar da ke da kwai da ta shahi nahiyar Afirka gaba ɗaya. Yanzu shi Allah da ikon shi da ya kaddari yayi wannan aikin da yayi na ranar 26, ya kwatanta abin da yasa sun ka dauki matakai na su yi abin da suka yi, kuma aka iske al'umma dama tana da kamar kumburi, tana neman yadda za ta yi ta samu lahiya, sai Allah da iko shi ya kawo wannan decision da su suka dauka, suka ce wanga ikon da ake na zalunci, na ha'inci, na yaudara, na cuta, na makirci za su dakatar da shi, cewa da jagoranci na shugaba Bazoum Mohamed da aka tsaida shi akan aikin shi. Yanzu da aka haka nan, sai kasar Faransa da take da halaka da shi da sauran mutane ire-iren shi, sai suka tadda zabuba suka ce ai uwa uba kawai Niger babu wani zancen wata kawai sai dai a kawo hari ma, a kawo muna hari yadda za a zo a kwace shi, a dakatar da a kore su zawa, kuma duk wanda ya ce bai yarda ma a san dubarar da za a iya kan shi. To kaga wannan abin shi yasa a hankali sai aka ci gaba da bibiya sannu ana nema a gane me ake ciki. Kenan wannan tsari da shi shugaba Chani yayi yana bisa kuma aƙidar shi na cewa a matsayin shi na soja baya fata a ga an kai inda za a samu inda za a kashe-kashe ko mace-mace ne da za a jimma mutane da yawa. Dan shi in ka gani dubarun da suka yi bai ma saba juyin mulkin da aka yi kawo wani kashe-kashe, ko mutum guda ba a kashe ba, kuma koko da aka yi a gaba ma neman ne aka yi ai ga kai. Yanzu duk lokacin da ya samu labari kamar irin wanda ya samu nan, ya kwaɗi tun ba wanga lokaci ba, ya sa masu wannan mugun niyya ai sun san kenan ana biye da su, sun san kuma ana da labarin su, sun san kuma an san abin da suke niyya yi. To kaga lokacin da an ka tona maka asiri cikin baka fara aiwata ba, kenan ka gani sai ka kayi da kuraje. Shi yasa ka gani sauran mutanen da aka kama ganganun su da sunayen su, ai yanzu kokowa suka su nuna ai ba gaskiya bane, suna cewa zargi ne ake musu, ba gaskiya bane, amma ai sun kasa kawo